ma ana aiki tukuru da zaran manya su shigo in liman ya so ba za a bace lokaci ba za a soma wannan zama muna fatan alheri Allah ya sa ai wannan taro lafiya kuma Allah ya gama lafiya. Just a quick announcement, like I mentioned earlier, we still await some dignitaries who are going to be coming in, and the high table has been reserved some few people. Like we mentioned, the people who are seated already